عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. An karɓo daga baban Umamatul Bahiri, Allah ya ƙara masa yadda ya ce, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa kuke karanta alkur'ani domin ran tashin alkiyama da ya zo yana ceton masu karanta shi. Muslim da ya rawaito. Iqra TV, gyaran rayuwa.